salati ga annabinka, gaggiyar siffar nan cikin siffarka, ka sanya alaya a sahabu sun rike ka, da auliya mazaje a dairarka, fitar jini bai wahala ga masu gyambo, waɗanda ko za su kashe mu mun yi sabo, a baya na sha wahala gun su gambo, a yanzu ba mai goge zanen zabo, Maulan Muhammad Tijjani duniya ne, ɗan Fatima ɗan Ali ɗan Imam Hassan ne, abun halitta kuma shehu sutura ne, ku auna failar gausu kusan hakan ne, abul futuhat shi rabba gardama ne, ɗayarwa jirgin da ya kwashe